nazari, wai waɗansu duk mai waka ya yi kuskure. Ƙara nazari yaro, rabbi shi ya ma baiwarka. Ni abin da ya ban mamaki a rayuwa, wanda ba ka sa rai shi zai saka damuwa. Mu tawakkali mun ɗauka kaji ɗan uwa, mun sani ilahi ka baiwa, ba mu dogaro da waninka. Duk abin da Rabbi ya tsara to hakan ya so, babu wanda zai iya canji in hakan ya so. Gashi lokaci ɗaya kun rushe gini na so, wai silar ana yin waka an yi kuskure a gare ka. To kusan idan kun mu wasu na jira, ba mu furta zagi sai dai mu yo kira. Gun waɗanda ke da tunanin masu kirkira, kuskure suke yin waka to ayanta ba wata shirka. Dan uwa Umar yaro, kalli rayuwa, in waɗanga su sun kika wasu na zuwa. Ga waɗansu na begin kagun suka yi zuwa, karba suke idan sun ganka to Umar kaso mai sanka. Shi zaman cikin duniyan nan sai da hankuri, mun sani idan Allah ya yi baya kuskure. In ya so baki ka gane shi cikinsa ya yi fari, wanda ke ganin aibun ku tambaye shi me ya shuka. Zani so kusan mai waƙar Sani manya ne, dan uwa abun yaro sai kusan da ni. Ba kamar ku gun masoya ku muke gani.